Kana class sai ka ja yara ƙanana ta sa su a hijabin da ta musu Madigo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyaye ya kamata mu kula da tarbiyyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, saboda zai tambaye mu gobe kiyama. Inda wannan malama take bayyana cewa yadda aka kama malamar Islamiyya tana yin lalata da 'yan yara ƙanana. Ku saurari zantawar da malamar ta yi tare da malema labarai, inda take shaida musu cewa ita kanta abin ya faru da 'yarta. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mike ya mutu. Abinda nake so in sani in faɗa kafin a tashi a gurguje. Na farko shine Islamiyyar da muke tura 'ya'yanmu. Islamiyyar da muke tura 'ya'yanmu, kar ki ɗauka kina tura 'ya'yan Islamiyya da yase. Mun yi wani kes na tashin hankali a kan yarinya ce shekara 12 tana secondary school. Tana class kun san a Islamiyyar da ake akwai yara ƙanana da ake yara su da manya. Tana class sai ka ja yara ƙanana ta sa su a hijabin da ta musu Madigo. Ta sa su a cikin hijabi a ranar ƴata ba wata ba ƴata ta ja. ƴata sai ta gaya wa ƴata ta zo gida ta ce na yi baƙwa tana ta ja na a riga, ja na a riga mu koma. Da ke ɗaki ta ce ma matar da ta ki haƙuri idan kika ga yaro na haka akwai information. Na tashi sai ta gaya min kuma yarinyar maƙota. Da daddare sai wannan maman harbin da kuɗin ta gaya mai ta ma tana karo ta yi min waya ta ce ƴarta ma ta gaya mata muka je. Na je assembly na je na tsaya makarantar muka cire ƴaƴa da ta ɓata guda 50 da wani abu. Ba ta wani guri ba a Islamiyya. Muna ganewa a Islamiyya. Abu na biyu, wata mata yanzu ta kawo wani report tana so ta zo ne na ce mata a bari a haɗa kawai. Ta ce abu na biyu shine mata yanzu majalisi suke yi. Majalisi da suke kuma na neman mazan mutane, an san maza ne da majalisi, yanzu mata ne suke majalisi. Wannan ma ya kamata a mai da hankali. Abu na uku, karki ɗauka ɗanki na hadda a nan garin a fada an kawo yadda muka yi wannan zaman haka aka yi zama da 'yan shaye-shaye maza, aka kawo yaro namiji wanda yake shaye-shaye mahaddacin alkurani. Me ya faru? Saboda an bar wannan yaron, mahaifinsa ya rasu, danginsa sun kasa ɗaukansa, ga hadda ga yunwa. Wannan yunwan ya sa ya bi gidan makota, ‘ya'ya zai nemi abinci ya ci a gidan abokanansa masu shashaye ko shashaye. Menene mun zo nan mun taru, kowa tana tura baki, hakkin dangi ma ba ma ɗauka. Ran da Allah ya baki ya hore wa mijinki, idan an zo mijinki yana nan danginsa an zubar da su, kina gani kamar haka zaki kare. Ba dole a abandon ɗinmu ba, lokacin da miji yake da shi mun kora dangin miji, mun zo muna zazzara ido yanzu muna faɗa kar mu gyara hali. Wannan abin ya shafe ni ya shafi kowa. Mu zamanto masu kirki, mu duba